Wace jaruma ce mafi kyau a Kannywood a shekarar 2026? An daɗe ana tattauna wannan batu. Shin cikin 'yan matan da suke fitowa fina-finan Hausa, wacce ce kuke ganin tafi kyau? Domin gaskiya idan muka kalli yadda masana'antar Kannywood take a wannan shekarar ta 2026, za mu ga cewa akwai sababbin fuskoki da dama da suke ƙara ɗaukar hankalin jama'a, musamman a tsakanin jaruman mata. Wasu sun yi suna tun shekaru da dama, wasu kuma sabbin jarumai ne da tauraruwarsu ke haskawa yanzu. Wasu kuma ba wai saboda yawan fina-finai kawai ake maganar su ba, har da kyau, salo, iya kwaikwayo da yadda suke samun karɓuwa a wajen masu kallon fina-finan Hausa. Shi yasa a wannan bidiyon muka kawo muku jerin jarumai mata guda 10 da muka zaɓa cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankalin jama'a a wannan shekarar. Amma kafin mu shiga jerin jaruman, ku sani cewa wannan rankin ra'ayi ne bisa shahararsu, irin yadda suke ɗaukar hankalin jama'a, kyawunsu, tasirin da suke yi a masana'antar da kuma yadda ake yawan magana a kansu. Saboda haka ba lalai ne kowa ya yarda da matsayinsu ba. Kuma idan akwai jarumar da kuke gani ta cancanci shiga wannan jerin amma ba ta ciki, ku faɗa mana a comment section. To bari mu fara daga matsayi na 10. A matsayi na 10 muna da Samha M Inuwa. Samha M Inuwa, wadda aka haife ta ranar 17 ga Yulin shekarar 1997, tana daga cikin matan da suka daɗe suna jan hankalin masu kallon Kannywood. A shekarar 2026 tana da shekaru 29. Samha ba wai saboda kyawunta kawai aka santa ba, ta shahara ne da kasancewar ta jaruma mai jan hankali a wajen masoya fina-finan Hausa. Kuma tun lokacin da ta fara tashe a masana'antar ta kasance cikin fuskokin da ake yawan magana a kansu. Idan ka kalli irin salon da take fitowa da shi, akwai wani irin kwarjini da ya bambanta ta da sauran jarumai. Kyawunta yana daga cikin abubuwan da suka sa ta samu masoya da dama, musamman a kafafen sada zumunta. Amma shekara 2026 ta kasance wata shekara mai cike da abubuwa da suka sanya sunan Samha ya ci gaba da kasancewa a bakin mutane. A farkon shekarar ne aka samu labarin kama ta da EFCC suka yi bisa zargin wulakantar da takardun naira. Sannan a watan Fabrairun 2026 kotu ta same ta da laifin tare da yanke mata hukuncin watanni 6 ko kuma zaɓin biyan taron naira 200,000. Wannan lamari ya sa sunanta ya sake zama babban batu a kafafen sada zumuntan. Don haka idan ana maganan jaruman da suka ɗauki hankalin jama'a a 2026, ba za a iya barin Samha M Inuwa ba. Sai mu matsa zuwa matsayi na 9. A nan muna da Khadija Osi. Khadija Osi na daga cikin sabbin fuskoki da tauraruwarsu ke haskawa a Kannywood. Rahotannin da aka samu tun shekarar 2024 sun bayyana ta a matsayin sabuwar jarumar da ta fara samun karbuwa a masana'antar. Abin da ya sa Khadija Osi ta fara ɗaukar hankali shine yadda take da sabon salo da kuma irin yadda take fitowa a gaban kyamara. Kyakkyawar fuska, nutsuwa da kuma salon da take amfani da shi wajen bayyana kanta sun taimaka wajen sa mutane su fara lura da ita. Kuma idan ka kalli yadda sabbin jarumai suke samun suna a yau, kafafen sada zumuntan suna taka muhimmiyar rawa. Ba sai mutum ya fito a fina-finai da yawa ba kafin mutane su fara sanin sa. Khadija Osi na daga cikin irin waɗannan fuskoki. Sai mu koma matsayi na 8. A nan muna da Hafsat Aliyu. Hafsat Aliyu na daga cikin matasan jaruman da suka fara samun nasu wuri a Kannywood. A shafinta na YouTube an bayyana ta a matsayin 'yar wasan Hausa kuma mai shirya fina-finai. Abin da ya bambanta Hafsat shine irin yadda take da saukin fuska a gaban kyamara. Tana daga cikin jaruman da kyawunsu yake tafiya tare da salon wasan kwaikwayo. Dan aka zo batun kyau, akwai jaruman da kyau kawai yake sa a lura da su, amma akwai wasu da idan suka shiga cikin fim, fuskar su da salon su suke sa ido ya tsaya a kansu. Hafsat na daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin gina irin wannan matsayi. Sai mu zo matsayi na 7. A nan muna da Suhailat Ishaq. Suhailat Ishaq ba sabuwar jaruma ba ce kamar yadda wasu suke zato. A wata hira da Blueprint a shekarar 2019, an bayyana ta a matsayin 'yar shekara 21, kuma ta ce ta shiga Kannywood bayan kammala karatunta a KTC Secondary School da ke Kaduna. Ta kuma bayyana cewa ta fara samun damar fitowa a fim a cikin shirin Kan Jiki. Idan muka yi amfani da shekarun da aka bayyana a wannan hirar, za ta kasance kusan shekaru 28 a 2026. Suhaila tana cikin jaruman da suke da kyau, mai natsuwa ce, ba irin kyawun da sai an yi abubuwa masu yawa a fuska ba, amma irin wanda idan ta fito a gaban kyamara mutane suke lura da ita. Tun farkon fitowar ta ma an bayyana ta a matsayin jaruma mai kyau kuma mai basira. Kuma abin da ya fi kyau shine tun a wancan lokacin ta bayyana cewa tana son ci gaba da harkar fim, har ma tana da burin ta zama furodusa a nan gaba. To yanzu mu koma matsayi na 6. A nan ne za mu tarar da Zara Aliyu. Zara Aliyu tana daga cikin matasan jarumai da suka samu damar bayyana kansu a wasu daga cikin ayyukan Kannywood na zamani. Ɗaya daga cikin ayyukan da aka tabbatar da fitowarta a ciki shine Allura cikin ruwa, inda ta taka rawar Maryama. Wannan shiri yana daga cikin ayyukan da suka haɗa wasu daga cikin sababbin fuskoki da kuma fitattun jaruman Kannywood. Zara tana da irin kyawun da yake jan hankali musamman idan aka haɗa shi da nutsuwa da salon fitowarta a gaban kyamara. Abin da yasa ake ƙara lura da ita shine yadda sabbin jarumai suke samun dama cikin manyan shirye-shirye. Kuma idan jaruma ta samu damar shiga irin wannan aiki, yana iya zama mataki mai muhimmanci wajen ƙara gina sunanta. Sai mu matsa zuwa matsayi na 5. A nan muna da Maryam Gombe. Maryam Gombe tana daga cikin jaruman da sunanta ya riga ya samu karbuwa a masana'antar Kannywood.
ba wai saboda kyawunta kawai ba, har da yadda take iya ɗaukar matsayi daban-daban a fina-finai. A wannan shekarar ma masana'antar ta ci gaba da samar da sababbin ayyuka musamman a Kaduna da Jos, yayin da ake ƙara komawa ga shirya sababbin fina-finai. Maryam tana da wani irin kyau mai sauƙi da ke tafiya tare da yanayin jarumar fim ɗin. Idan ta fito a wani aiki ba sai ta yi abubuwa da yawa ba kafin masu kallo su gane cewa ita ce. Kuma abin da ya ƙara mata daraja shine yadda ta samu damar kasancewa cikin ayyukan da suke jan hankalin masoya Kannywood. Sai mu zo a matsayi na 4, a nan muna da Asmi Wakili. Asma Wakili na daga cikin matan Kannywood da suka hada harkar fim da kuma kasancewa fitacciyar fuska a kafafen sada zumunta. An bayyana Asmi a matsayin jarumar da ta shahara musamman a fannin raye-raye, kuma ta fito a wasu manyan fina-finai. Kuma ba fim kawai Asmi ta tsaya a kai ba, tana da alaka da harkar kiɗa da nishaɗi, kuma an samu waƙoƙin da aka wallafa da sunanta. Misali, an fitar da waƙar Baby Kai Mini Kwash Kwash a 2023 ƙarƙashin sunanta. Asmi tana da irin kyawun da yake da alaka da salon zamani. Idan ta bayyana a social media musamman a bidiyo, tana da damar ɗaukar hankali cikin sauri. Asmi tana da irin kyawun da yake da alaka da salon zamani. Idan ta bayyana a social media musamman a bidiyoyi ko hotuna, tana saurin ɗaukar hankalin mutane. Shi yasa a cikin wannan jerin muka sata a matsayi na 4, sai mu matsa zuwa matsayi na 3. A nan muna da Khadija Bammali. Khadija Bammali na daga cikin matasan fuskoki da suka fara samun karbuwa idan masu kallon fina-finai. Abin da yasa aka saka ta cikin wannan jeri shine irin yadda take jan hankalin masu kallo musamman saboda kyawunta da salon fitowarta. A yanzu Kannywood tana samun sababbin jarumai da dama, kuma abin da ke taimaka musu shine haduwar fim da social media. Jarumar za ta iya samun suna a cikin fim, sannan ta ƙara samun dubban masoya a TikTok, Facebook da sauran kafafen sada zumunta. Khadija Bammali tana cikin irin wannan sabon salo na matasan jarumai da suke ƙoƙarin gina kansu a masana'antar. Sai mu zo a matsayi na 2, a nan muna da Aisha Soba. Aisha Soba na daga cikin jaruman da suka fara samun karbuwa musamman a wajen matasa. An samu hotunanta da kuma bayanai da suka danganta ta da Kannywood, sannan an samu ayyukan nishadi da suka ɗauki sunanta. A fannin kiɗa kuwa an samu waka mai taken Shatu da aka fitar tare da Aisha Soba a shekarar 2025. Aisha tana da irin kyawun da yake ɗaukar hankali cikin sauki, kuma idan muka hada da kyau da kasancewa matashiya mai tasowa, sai mu fahimci dalilin da yasa mutane suke ƙara magana a kanta. Amma yanzu mun zo wajen da mutane da yawa suke jira. Wace ce jarumar da muka saka a matsayi na 1? Wace ce muka ga ta cancanci zama mace mafi kyau a wannan jerin na 2026? Ga sunan da muka saka a saman wannan ranking: Fatima Hussaini. Fatima Hussaini tana daga cikin jaruman da suka ƙara ɗaukar hankali a shekarun baya, musamman bayan fitowarta a wasu manyan ayyuka na masana'antar Kannywood. A baya an bayyana cewa ta yi fice a fina-finai kamar Labarina, Jamilin Jiddan, na Ladidi da Manyan Mata. A cikin Labarina ma ta taka rawar Maryam, matar mai nasara. Abin da yasa Fatima take da wannan matsayi na musamman a wannan jeri shine haduwar abubuwa da dama, kyawunta, salon fuskarta a gaban kyamara, yadda take iya ɗaukar hankali da kuma irin yadda masu kallo suka saba ganinta a fina-finai. A wannan shekarar ta 2026 ma sunanta ya ci gaba da kasancewa cikin jerin matan da ake magana a kansa a Kannywood. Amma anan muna so mu bayyana abu daya, ba mu ce wannan ita ce tabbatacciyar mace mafi kyau a Kannywood ba. Wannan rankin ne na ra'ayi da aka gina bisa yadda aka zabi wannan jarumai da irin yadda suke ɗaukar hankalin jama'a. Domin gaskiya kyau abu ne da yake hannun ido. Abinda mutum yake gani a matsayin mafi kyau, wani zai iya ganin wata jarumar ya ce tafi. Shi yasa ma muka kawo muku wannan jerin domin mu ji naku ra'ayin. Sami Inuwa a matsayin na 10, Khadija Osi a matsayi na 9, Hafsat Aliyu a matsayi na 8, sai Suhailat Isaac a matsayi na 7, Zara Aliyu a matsayi na 6, Maryam Goma ita ce a matsayi na 5, Asmi Wakili a matsayi na 4, Khadija Bammali a matsayi na 3, Aisha Soba a matsayi na 2, sai Fatima Hussaini a matsayi na 1. Amma yanzu lokaci yayi da zamu ji daga gare ku. Shin kun yarda da wannan rankin? Ko akwai wata jaruma da kuke gani ta fi Fatima Hussaini kyau, kuma ta kamata ta kasance a matsayi na 1? Wataƙila kuna ganin Aisha Soba ta cancanci matsayi na 1, ko Asmi Wakili ko Maryam Gombe, ko kuma kuna ganin akwai wata jaruma da ba ta cikin wannan jerin kwata-kwata wadda ta fi duka waɗannan. Ku faɗa mana a comment. Kuma idan kuna son mu sake yin wani sabon ranking na jaruman Kannywood, a wannan karan mu duba waɗanda suka fi iya kwaikwayo ko wanda suka fi tashi a 2026, ku sanar da mu, domin Kannywood tana ci gaba da canzawa, sabbin taurari suna fitowa, wasu kuma suna ƙara haskakawa, kuma wataƙila kafin shekara ta ƙare ranking ɗin da muke yi ya sake canzawa. Amma yanzu wannan shine jerin mu na wasu daga cikin matan Kannywood da suka fi ɗaukar hankali a shekarar 2026. Kai kuma wace ce za ka saka a matsayi na 1?